Boko Haram ke samun makamai. Majiya daga rundunar sojoji. Wata majiya daga rundunar sojojin Najeriya ta ce Boko Haram suna samun makamai da motoci ne yayin harin da suka kai sassan sojoji a yankin arewa maso gabas. Rundunar ta bayyana hakan ne yayin mayar da martani akan ikirarin da kakakin rundunar tsaro Menjo Janar Joe Enenche ya yi na cewa rundunar sojoji bata san wanda ke ɗaukan nauyin 'yan ta'adda ba inda suke samun makamai. Ba gaskiya ba ne a ce makaman da 'yan ta'addan ke amfani da shi yana da bambanci da wanda muke siyowa, a cewar ɗaya daga cikin majiyar. Maganar gaskiya shine mafi yawancin motocin, tankunan yaƙin da sauran makamansu daga sansaninmu suka sace. Idan kana iya tunawa, sukan sace makamai daga sansaninmu da suka kai hari. Yawancin motocin da suke amfani da shi daga wurin dakarunmu suka sace, kuma suna samun makamai daga ƙasashen da muke makwabtaka da su a kusa da yankin tafkin Chadi a farashi mai rahusa. Safarar makamai daga yankin tafkin Chadi yana da sauƙi saboda rashin tsaro a iyakokin, inji majiyar. Wani mai shari'a akan al'amuran yau da kullum, Abubakar M. Karoto, ya ce 'yan ta'addan suna da hanyoyin samun kuɗaɗe da dama da suka haɗa da karɓar haraji daga mutanen ƙauyukan da suka kai hari, garkuwa da mutane da sace kaya a sansanin sojoji. Menjo Janar Enenche a ranar Alhamis ya yi taron manema labarai akan ayyukan sojoji, ya ce rundunar soja bata san waɗanda ke ɗaukan nauyin 'yan Boko Haram da sauran 'yan ta'adda. Daily Trust ta rawaito cewa wannan ikirari ya ci karo da abin da shugabannin sojoji da fararen hula suka faɗi a baya ba. Misali, a shekarar 2015, kwamandan Operation Zaman Lafiya Dole da ke Maiduguri, jihar Borno, Menjo Janar Yusuf Abubakar ya ce rundunar tana da jerin sunayen waɗannan nauyin 'yan ta'addan, kuma za ta kawo ƙarshen ta'addancin a wannan shekara, insha Allah.